Ko kun san fim ko wasan kwaikwayo wani al'amari ne mai daɗaɗɗen tarihi a rayuwar ɗan adam da ya samo asali shekaru aru-aru da suka wuce ƙasashen Girkawa da Rumawa. A wancan lokacin akan yi amfani da wasan kwaikwayo don nishaɗantarwa, zaburar da rundunar sojojin da suka yi nasara a fagen yaƙi. Haka zalika akan yi wasan kwaikwayo don faranta wa masu mulki rai, samu cikakken farin ciki da nishaɗi. A irin waɗannan lokuta ne makaɗa su iya bayar da hikayoyin barkwanci kan sheƙe ayarsu a gaban manyan hafsoshin sojoji don ɗebe kewa. Daga nan sai harkar wasan kwaikwayo ta bunƙasa, ta zama ruwan dare yadda har masu hannu da shuni kan yi jinga da irin waɗannan masu wasan kwaikwayo domin biyan wasu buƙatunsu na nishaɗi da shaƙatawa. Nan da nan sai wasan kwaikwayo ya zama sana'a wadda ta bazu ko'ina a cikin duniya, ciki kuma har da Najeriya. A yankinmu na ƙasar Hausa ma ba a bar mu a baya ba a wajen shiga wannan harka ta wasan kwaikwayo, da a yanzu ta sama wa ɗimbin al'umma aikin yi. Kannywood haɗakar kalmomi ne guda biyu, wato Kano da kuma Wood. Ana ganin an kwaikwayi hakan ne daga Hollywood da kuma Bollywood, kamar yadda Sunusi Shehu Daneji wanda ya samar da ita wannan kalma ta Kannywood a shekarar 1999. Tun daga lokacin ake kiran wannan masana'anta da suna Kannywood. A cewar Bashir Mudi ya kasai, Kannywood masana'antar shirya fina-finai ce ta duniya. A ra'ayinsa, wanda duk yake shirya fim ko wasu shirye-shirye da harshen Hausa a ko'ina yake a faɗin duniya, ana iya kiransa ɗan Kannywood. Kamar yadda masana suke cewa, fim wani ɓangare ne daga kafar sadarwa ta lantarki wadda take samar da gani da ji da motsi domin amfanin mutane masu yawa, kuma yare ne da kowane mutum yake iya fahimta a duniya. Fim tantagaryar kimiyya da fasaha ce, kuma rayuwar ɗan adam ce ake nunawa. Fim yana ɗauke da tarihi da ɗabi'u jama'a da muhallinsu da abincinsu da kuma suturarsu, musamman harshensu da tsarinsu na rayuwa da hanyoyin tunani da kuma falsafar rayuwar mutanen da ake yin fim ɗin domin su. Har ila yau, fim hanya ce ta sadarwa da ilmantarwa da jan hankali da nishaɗantarwa da faɗakarwa da yaɗa manufofi da tallatawa. A dunkule, kafa ce da ke cikin kafafen yaɗa labarai, sannan kuma hanya ce ta kasuwanci da samar da aikin yi ga ɗimbin al'ummar duniya. Ni Ado Ahmad Dandaji MON, marubuci, ɗan jarida, jarumi, shirya da kuma ba da umarni a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Nake gabatar muku da YouTube channel ɗinmu mai suna Golden Pen Multimedia, da ya shirya tsaf don kawo muku ƙayatattun shirye-shiryen Hausa masu dogon zango na gajeren zango da ma sauran shirye-shirye a harshen Hausa don ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a duk inda kuke a faɗin duniya. A ƙarshe nake gayyatar 'yan uwa da abokan arziki da ku yi mana subscribe na channel ɗin, na kuma danna ƙararrawa, kuma ku yi mana sharing social media da sun. Kada ku manta da sunan tashar mu ta Golden Pen Multimedia. Na gode.